ina muku hata alheri a zuwa gare ku. Yan uwana Nigerian maza da mata, muna so mu gaya muku in Allah subhanahu wataala ya kai mu shekara 2020 rana 15 a watan uku, insha Allahu akwai hitarwa da yan farar hula suka tsara in Allah ya yarda dan a zo a mai da gaskiya a cikin kasar Niger, kuma a kama duka barayin da suka yi sata kasar Niger tunda aka tsere tsohin siyasan nan zuwa yau shekara 30. Kasar mu Niger muna da uranium, muna da petrol, muna da zinariya. Yau mun ga duka waɗannan ababe ba su taimaka ma talakawan Niger su hita a cikin wayoni kaina. Mun ga kuɗaɗe da yawa da ya kamata a sa su a ɓangaren hanyar tsaro don sojojinmu su samu makamai su tsare kansu, su tsare ƙasanmu, su tsare al'umma, su tsare arzikinmu. Ba a yi shi ba, an cuci sojoji, an cuci al'umman Niger duka kafa baki ɗaya. Kuma mun ga fondation na Premier Dam da aka yi, matan shugabanni da suke da fondation insu da ake samun kudade kasashen larabawa, kasashen turawa da suke zuwa a sunan yan Niger. A sunan yan Niger ake samun wannan kudi, ba wai a sunan wani ba. Ku tsaya a gaya muku yan uwana Nigerian, mu tai da gaskiya, in mu bi gaskiya dan Allah subhanahu wataala ya ba mu kwanci hankali. Babu cikin shugabannin Niger a kama daga harko har karshen da za a tai, babu wanda ke da fondation, macen da ke da fondation a sunan kanta kahin mijinta ta zama president a Niger, babu shi. Kuma kudin da aka samu a saman kan sunan ku ne, ku uwayenmu, ku matanmu, ku yayanmu na karkara da al'umman Niger. A sunan ku ake samu wannan kudi. Ina kudaden nan suka shiga? Sun hana mata su aihu saman kan kalkashin itace, ya hana yan Nigerian yara su yi karatu a kalkashin kuma itace, ya hana wannan. Yau kaga mutum ya rasu a saman kan rishin maganin $5 a cikin kasar mu Niger. Waɗannan fondation duka ku ba su hana komai ba. Sun sa waɗannan mutane sun yi arziki a saman kan sunan ƙasa, kuma yau ga su in kayi magana kai talaka sai a kama ka. Wallahi billahi alazim, ba hasada muke ma shugaba Alhaji Muhammadu Yusufu, ba hasada muke ma matarsu, ba hasada muke ma wani a ƙasar Niger. Mu talakawa ne, kuma ƴan talakawa ne, kuma mun gode ma Allah yanda ya yi mu. Mun gode ma Allah subhanahu wataala tunda ba mu taimu roƙa wani, kuma ba mu san abun wani. Kun zo kun rantse a saman kan Qur'anil Karim, shugaba Alhaji Muhammadu Yusufu, kun rantse saman kan Qur'ani, kuma yau kun ga abin da ake a cikin ƙasar mu Niger game da bakin ku shugaban mu Alhaji Muhammadu Yusufu. Kuna ciki tunda ku ne minista da aka sa duka a cikin ƙasar Niger, kuka kasa shi. Ba wai mu muka zabe shi ba, ku kuka sa ministan. Kuma duka abin da aka yi cikin ƙasa yau an rena ƴan ƙasar Niger, yau ba a maida mu mutane, yau an raba mu. Kuma wanda ya magana duka wai a zo a kawo muna zancen siyasa. Mutane suna mutuwa a cikin karkara, mutane sojoji suna mutuwa a saman kan a cikin daji. Bai hana minista ta gida aka ga ya dauki motocin Niger, ya dauki essence ta Niger, ya dauki kudin Niger, har da sojoji bayan shi aka yi farfaganda ta siyasa a cikin kasar mu Niger. Ku zo ku ce muna akwai gaskiya a cikin kasar mu Niger. Yan uwana Nigerian maza da mata, wallahi billahi, ko kai kadai ne a cikin duniya, ko kai kadai ne kake nema gaskiya ta tabbata, wallahi ko babu kowa bayan ka, kai gaskiya kakka bar kuma ka kubce da wannan hanya ta gaskiya. Ka bi hanyar nan, in Allah subhanahu wataala ya yarda, shine zai shafkar da mutum da zai kama maka da kuma zai bin ka. Ba mu yarda waɗannan, mun ga ƙarshen su, kuma mun ga ƙarshen siyasar su. Babu, duka su ƴan tsohin siyasa. Ba wai mu adawa muke fa, ba mu ma kowa adawa, kuma Allah ya sani, wallahi alazim, Allah subhanahu wataala ya sani. Mun so Alhaji Muhammadu Yusufu. Ƴan Niger sun ba shi amana, kowa ya ba shi amana. Yau gashi yanda ya mai da ƴan Niger, gashi yanda ya mai da al'umma, ga yau yanda ya mai da talakawan Niger. Akwai mutane da suka yi waɗansu dan saboda mun yi siyasa guda, zan a gama baki da ni a cuce talakawana da suka bani wai inci in zama shugaba in cuce su. Wallahi wannan abu ne da bai kamata a duniyan nan dan adam wanda aka ba girma haka yayi matalakawa. Sai impossible, ba a yi irin wannan. Kuma ƴan uwana Nigerian, ba hasada muke ma wani. Mun gaya muku muna da laihi al'umma. Muna kira ga duka al'umman Niger, inda kuke duka dare rana, sai dai in kwana kuke, inda kuke duka a faɗin duniyan nan, ko inda kuke a cikin ayyukanku, mu dinga astaghfirullah. Allah subhanahu wataala ya kawo muna kwanciyar hankali, Allah ya yahe muna zunubanmu, parce que akwai zunuban da muka yi, shi yasa waɗannan ababe duka muka gamu da su. Kuma wanda duka ya ci kuɗin Niger, ko uban wane ne, sai an kai shi gaban koti. Kuma wallahi in dai abun ya kai a kashe shi ne, za a kashe shi, ko uban wane ne sai an kashe shi.
wanda ya yarda ya kashe duka al'ummar Niger, wallahi billahi ko gaban koti aka kai shi, inda abin ya kai a kashe shi, ko uban wane ne, ko shugaba ne, ko wane ne, wallahi sai an kashe shi. Kuma sai gaskiya ta tabbata insha Allahu rabbi. Yan kwana Nigeria, ku hito ku kama ma kungiyoyin yan horar hula, ba wai mutane za ku kama ma, ban ce ku kama mutane waɗanda ke cikin horar hula wai don su zo su zamna su yi president. A'a, ku kama abin da suke, ku diba yakin da suke, ku diba aikin da suke, ku diba taimakon da suke so su kawo, ku bi wannan taimako, ku bi wannan al'ada, ku bi wannan abin nan gaskiya, wannan gaskiya, mai kan ku bi mutanen, ba mutanen za ku bi, mai ku bi gaskiyar su. Mu kama juna don mu samu mu hidda Niger a cikin wayon kenan. Yau in Niger ta kone, yan tarayya sun kone, yan amnesty sun kone, yan rumana sun kone, yan waɗanda ba su da siyasa sun kone. In Niger ta gyaru, yan tarayya sun gyaru. In Niger ta gyaru, yan lumana sun gyaru. In Niger ta gyaru, yan waɗanda ba su da parti sun gyaru. Ba mu yarda, ba mu zo mu zamna mu kalli kasan mu Niger a kone. Niger shine uwan mu, shine uban mu. Kuma na rantse da Allah, in kuna so ku hidda rayukan mu, kuma ba ku iya muna komi. Ba ku iya muna komi, insha Allah sai gaskiya ta tabbata. Ko uban wane ne ya cuce Niger, wallahi azim sai ya tai gaban koti. Sai ya tai gaban koti Niger. Ban nan ga muku magana wannan kotin da kuka gani nan na Muru Ahmadu, ban nan ga muku wannan zancen banzanta wannan abun, ba shi nake muku. Koti ta gaskiya ta talakawa wanda za su tsira in Allah ya yarda, ba da wai dogon lokaci ba. In Allah subhanahu wataala ya yarda, wallahi billahi yau kowa na kuka a cikin Niger. Kowa na kuka kuma ba a sauraron mu. A zo ana zancen Niger, ku kuna zancen siyasa, ana zancen Niger, ku kuna zancen parti. Al'umman Niger, ku hito rana 15, dan Allah da annabi mu kama mu kasan mu Niger. Dan Allah da annabi mu kama ma kasan mu Niger. Dan Allah da annabi mu kama ma kasan mu Niger. Kuma waɗanda aka tsare aka kama a saman kan ƙarya duka, wallahi Allah shine zai hukunci, kuma shine zai kama musu waɗannan da aka rihe, wallahi zai fita za su yi. Waɗanda aka rihe saman kan ƙarya, wallahi billahi hita za su yi, kuma su sun yi nasu. Insha Allahu rabbi, muna nan insha Allahu jira muke abinda ba daɗewa ba. Abinda ba daɗewa ba, insha Allahu yan ƙasar mu Niger, in mun kama juna sai dai Allah ya kawo muna alheri a cikin ƙasar mu Niger. Allah ya tabbatar da alheri a cikin ƙasar mu Niger. Allah ya tabbatar da alheri a cikin ƙasar mu Niger. Allah muke roƙo subhanahu wataala ya ba mu sa'a saman kan waɗannan barayi da ke satan kuɗin al'umma, waɗannan barayi da ke satan kuɗin al'umman Niger, waɗannan barayi da ke satan kuɗin al'umman Niger. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a saman kan waɗannan mutane, abinda suka ci na ƙasa duka su maida shi, abinda suka ci na ƙasa duka su maida shi. Insha Allah mun kama juna sai dai Allah ya haɗa mu cikin alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.